Sokoto mu hanzarta mu tai wato ni son naka sauri mu isa tashan nan mu hau wallahi ban za a ci wurin bukin nan shi ai da alama ai shi sannu kana ta rawar jiki to mi shin wai tun dazu muke tare muna magana ina wayata take waya kuma wayata tun dazu muna tare ni na rasa ina wayata take wadan lami anya kana da hankali ras lahiya lau nake tun dazu muke tare da ke ban ga wayata ba da alama to Allah dan kira mai ita yan biyu ne ita waya dan kira mai ita do Allah ina zuwa inda za a cin banza babu ka tabbata babu waya gare ka to in tana waya gara naka tambaki wa dan kira mai mu gani do Allah dan lami kenan gaskiya akwai matsala cikin kanka ina wace matsala lahiya lau nake babu matsala sai dai mu jiya to ta ke na gane ko ba ta nasa mata shi yasa ta canza ashe tana ga hannuna ban sani ba ki hankuri lahiya lau nake ai hankuri Allah ya sauwaka dan lami